وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu kuma yi mu musulmi, ya mana arzikin shiga watan ramadanu daga farkonsa har ƙarshe, kuma ya mana arzikin idul fitr mubarak. Roƙonmu ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mun dace, Allah ya sa mun yi katari, Allah ya sa mun yi katari, Allah ya sa mun yi katari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sake mana wani arzikin, ya maimaita mana, ya kuma maimaita mana muna cikin musulunci da kima da ɗaukaka. Na biyu shine muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da aka hasabce mu, aka zo aka kamsasa wannan guri da yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sake kaifafa tunanin musulmi da imani akan kimar annabi sallallahu alaihi wasallama da kaunar annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin da ya zo da shi alqur'ani, wanda wannan qur'ani mu'jiza ce ta annabi alaihi salam. Duk annabawa alaihi salatu wassalamu da suka zo, Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi alaihi salamu irin mu'jizarsa duka. Fidda ruwa an ba shi alaihi salamu, raya matacce an ba shi alaihi salamu, kiran bishiya ta zo an ba shi, duk abin da ya da sauran annaba alaihi salamu suka zo da shi an ba shi. Wannan mu'jizar ta iya wanda suka rayu da shi ce alaihi salam. To mu'jizar da ba annabin da yake da ita ce alqur'ani, shine take zuwa har yau kuma tashin alkiyama. Sannan ba wanda zai gane mu'jizar qur'ani ta annabi alaihi salam sai ya yi nazari, ya ga ba wani littafi da yake da muƙiya irin alqur'ani. Sannan ko muƙiyan ba jigare ba ne, duk inda ake mayaƙi wanda yake da kayan fada suna da shi, sai wanda ya san larabci ya san irin fafata wadda ake a duniya da jami'o'i, ya ga irin yadda alqur'ani har yau ba a taɓa samun wani mutum ɗaya duk kwakwarsa da duk karatunsa da ya samu wani lahani a cikin wannan littafi ba. Ine mu'ujiza ta na wasu wa'annan sahabbai rahmanullahi alaihim da bawan Allah nan ya ce magana sun taimaki annabi alaihi salam wajen alqur'ani. Yana sauka annabi sun zai karanta, su ji su riƙe, sannan ya sa su rubuta alaihi salam. in sun rubuta ya ce su karanta, in sun karanta an samu sakada sai ce nan kun cire kaza ko mayar. Idan gurin da babu tawada babu alƙalami abin ifaru, to sahabban annabi alaihi suna ɗaukan dutse su dinga kyakke ta fatarsu sai sun rubuta ayar a jiki kafin a je a sami inda za a samu kofatan itacen dabino ko a samu kallon kafaɗa a rubuta a jikinsu, suke takke ta jikinsu ayat ta fita saboda tausiki ka a samu kuskure. Wani gurin kuma akwai abin rubutun babu tawada sai su fasa jininsu in ya fito shine tawadar. Haka suka dinga har wani littafin izo har yau. Sannan shine littafin da yake da salsala, wane mu Kano mun yi sa'a muna da salsala ta alqur'ani wanda at-tasalsulul ali, wanda za ka ga an ɗauko daga wane har zuwa misalin kaina, cewa abin duk da na karanta haka malami na wane ya karanta mun, ya ce daidai kwabo da kwabo, shi kuma wane har sai an kai kan Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu ko Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. To shine littafin da yake da wannan salsalar, kuma za a baka dama a ce an baka izini qira'atan wa iqra'an, amma duk wanda ka ba in bai cancanta ba izinin naka kai ma ya rushe. To wannan littafi ne mai alfarma, Allah tarfa mana albarkarsa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To na ga dan abin da
zan dan iya cewa kenan ta'aliki akan shi alqur'ani mai tsarki mai girma. Allah ba mu ikon karanta shi ana al-laili wa adrafan nahari alal wajhi allazi yuridillahi anna. Allah sanya mu cikin wanda za su dinga tsaye da halalinsa da tsaye da haramunsa kuma su ba shi haƙoƙinsa. Allah samu siffantu da ɗabi'un alƙur'ani kamar yadda na Aisha radiyallahu anha ta ce annabi mai tsira da mancin Allah ɗabi'unsa alƙur'ani ne. to Allah ya ba mu ikon kwatantawa kuma Allah maimaita mana. Allah kai kowa gidansa lafiya. mai salati 10 ga annabi.